yi don jaddada addinin musulunci. Yanzu waziri ya mika masa. Na gaba shine mai girma hakimin dogon jeji, gwamna ga hadiminka, babban mukaddashin gwamna a Abuja, wato liyazin ofisa na mai girma gwamna, kuma shine hakimin dogon jeji da gwamna ya bashi hakinci mai ladabi da biyayya. Dan adala zai mika wa mai martaba sarki tagwayen masu. Mun san jama'are yakin mu da mashi aka yi, dan haka ga tagwayen masun guda biyu, ko da alamar mu ne za mu ga mun saka tagwayen masu. Shi ma muna jaddada addinin musulunci ne ta harkar amfani da takwabi. Na gaba shine mai girma madakin jama'are. Madaki zai mika kwari da baka. Mun san yaƙi a baya, Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi amfani da kwari da baka, don haka a jama'ar Hammar Wadi da ya karɓo tutar addinin musulunci abin Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce wa Hammar Wadi, Shehu Dan Fodiyo ya ce masa karkai wasa da kwari da baka, to har yanzu tana aiki. Kada ko da gangan ka zo masarautar jama'ar za mu ci ka da yaƙi ta koyaye ne da amfani da wayannan kayayyaki. Mai girma gwamna da sauran manyan baki, yanzu makama da tijan alkhairi an yi da shi jiya, yau ma ana yi da shi. Ya zo shi da takwabi da wuka mun san amfaninta. A lokacin jihadi ana tafiya za a samu naman daji kamar barewa, kamar halittattun dabbobin daji wanda aka halatta mana mu ci. A wannan lokacin za a yi amfani wanda aka bashi wukar yanka daga Shehu Usman Dan Fodiyo, ya ce duk wanda ya hukunci haddin addinin musulunci ya kama a yanka shi, sai a zaro wannan wukar a yi masa haddi da ita. Da haka ga wuka inda shine ake cewa sarkin yanka. Wannan ta haddi ce. Mai mataba sarki, kamar yadda ka ga wayannan kayayi a mai girma gwamna, wannan manyan hakimai sun gabatar masa da wannan al'amari. A wannan lokaci za mu gayyaci mai girma wazirin jama'ari da kuma shi hakimin dogon jeji. Wayannan manyan hakiman mai martaba sarki yanzu za su sa wa mai martaba sarkin jama'ar na goma aljaba. Jama'a da suke wajen barin Bauchi, ana saka wannan shiri kai tsaye a gidan rediyon Plus FM Bauchi, wanda cibiyar jama'ar Development Forum, wato jama'ar Development Forum ta ɗauki nauyi, ta ce wanda duk suke Bauchi su ji wannan wuri. A nan BRC ana sakawa ta FM jama'ar